Mahimman abubuwan da kasar Iran jiya ta aikata daga jiya Juma'a zuwa wayan garin yau Asabar. Labari na farko kuwa shine Iran fa kwana ta yi tana bambama jiragen ruwa masu dakon danyen mai wanda suka shaidi kar wani jirgi da ya kuskure ya wuce ta Strait of Hormuz inda su kuma suka kijin wannan kashedi suka zo wucewa. Duk jirgin da ya zo kuwa cikin gaggawa Iran ta tagin din shi ta yi rugu-rugu da shi. Shugaban kasar Iran na dimokuraɗiyya ya fito ya baiwa gaba ɗaya kasashen Larabawa haƙuri inda yake cewa ba fa suna kai musu hare-hare ba ne wai saboda ba sa son su, a'a suna so ne saboda su gane masu ne usulin masoyinsu, inda ya kara cewa muna ba ku haƙuri in dai kuna so mu daina kawo muku hari to shine ku daina ba kasar America dama ta kawo mana hari. Cikin gaggawa kasar America ta fito ta ce fa yanzu duk wasu jiragen ruwa na dakon mai mallakinta idan za su wuce ta Strait of Hormuz to dole za a samu destroyers jirage su da sojoji wanda za su ringa escorting ɗinsu. Prime Minister Abbas Agrachi ya fito yake cewa we are waiting for them to escort the oil tanker. Kun ga ya faɗi we are waiting for them twice kenan, ya faɗa inda ya ce wato sojojin America su shigo ta ƙasa, ya ce we are waiting for them, suna shigowa su kama su. Yanzu wannan ma sun ce we are waiting for them to escort oil tanker to Strait of Hormuz. To muna jira mu gani shin za su rako sojojin ko ba za su rako ba. That is the latest update for now. At anyway, new update da ya fito za mu ci gaba da sanar ku zafi-zafin sa.